gana an ce a shekarar Allah 100 sati nawa ne zai wuce na ce sati 5,000 ne da 142 da kwana 6 rana 30,000 ce da 6 za ta fada yamma wata 200,000 ne zai mutu na san wata 20 ne sallah farilla 180 ce awa 860 ce da 4 a shekara 100 mantuttuka miliyar 50 da miliyar 1 da 800 da 40,000 a shekara 100 mintuttuka haka suke a rana ɗaya minti 440 ne a shekara ɗaya minti 500 da 18,400 so gwandi na awa ɗaya 3,600 ne na kwana ɗaya ko 80,000 ne da 6,400 na shekara miliyar 30 ne da 1 da 100,000 da 4,000 na kwana 10,860 da 4,000 ne na shekara 100 biliyan 3 da miliyan 110 da 400 na shekara 400 an dai sakan ne sakon wannan kiftawar agogo ya zama biliyan 12 da miliyan 400 da miliyan 41 da 600 haka yake cikin shekara 400 an dai so gwandi ne a cikin shekara 100 akwai farillar sallah 180 akwai awa 864 a shekara 50 akwai kwana 18,000 akwai wata 600 akwai nasan wata 20 akwai farillar sallah 90,000 akwai sati 2,571 da kwana 3 akwai awa 400 da 30,200 akwai sakon biliyan 3 da miliyan 110 da 400 a shekara 100 a shekara 50 so gwandi biliyan 1 ne da miliyan 500 kuma da miliyan 55 kuma da 200,000 wanda ya shekara 40 yana da mako 2,057 yana da kwana 14,400 yana da farillar sallah 70,200 magariya a shekara 80 shekara ɗaya kun cinye bahu 50 daidai bahu 50 daidai ina gidan da ake cin tiya biyu kullum a shekara an ci bahu 18 ina gidan da ake cin ɗan caɓa 3 da sahe da marece ɗan caɓa 3 shine tiya 1 da rabi an cinye tiya 540 bahu 13 da rabi ya ƙare an kai shi mazazzagi suna wani gari ga can jikin duru ina gidan da ake cin tiya 3 da zahe tiya da rabi azahar tiya da rabi a shekara an ci tiya 80 daidai an ci mai L27 daidai an kai su bayan gari an aka shekara 60 ana haka an cinye bahu 620 an cinye tiya miliyan 64,800 ana kada tsanwal miya ta dala 100 an kada miliyan 10 da jika 800 kudin magariya kai ka ce uban wani ya ma dariyar hannu to ga inda dariyar hannu ta kama kada kudin yan kadan kai ba hau zamu gani ba ai ka ci kosan dala 3 a kan rowa a shekara 10 na jika 54 kosan dala 3 ko baka san dala 3 ba kai wanda ya saba da naira bai san dala 3 ba LB da biye shekara 10 to ko san jika 54 ne ka ci kai kwamitin na naira 5 a shekara 10 na nawa ne a gaya mini na 18,000 ne a shekara? A shekara 10 ka ci na naira 5 ma kaɗai a kan ruwa ta 18,000 to kai mai cin naira 500 a tahe ka sha bi ta yi ka cinye naira 500 a karin kumullo ka ga a shekara 180 ce karin kumullon kaɗai aka yi kama 180 ka zo gurin 'yan naman kaji a higa ma kaza ta naira 1,000 a je gurin 'yan makurai da cinkawa a haɗa ma naira 100 kana a komo a nemi lemun dala 100 a kwalba hallo a sha kenan kaga ga naira 200 ga nama ya tahi naira 2,300 kenan lemu ya tahi naira 100 lemu ya tahi naira 100 kaga makurun ya tahi naira 200 nama ya tahi naira 1,000 amma haɗin naira 1,300 a shekara naira nawa ne a yi lissahi kai malam wannan 400 ce da 60,000 da 8,000 ta ƙare
an kai ka mazazzaki ko kuma wannan cikin ka ne kai dai fa mai gidan na karanta ba a sa ba matanka da diyanka da jikokinka kai ɗaya wannan wannan malaka an ne ka ce su saboda su ka hisu kyan kunnuwa ai ba wani